ga su nan lokacin mun same su na rayuwa alhamdulillah. Ku fita mu biyu su. Ku fita. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Tun daga tasha da kuka hawo kuka sauka a mota muke bin mutu da motar. A wannan motar? Yana nan. Wannan matar ka ce ba? Ji yana aka yi miji da mata ne kai da ita. Mata ta ce ai. Shi ne mu iya mata na ciwon da mace ne. Kin ga ya ce mu biyo ka wannan ya ba ma mun to. So. To duba da wannan ka ga mata sun yawa a gari da ƴan mata. A sosai ka sosai. To shi ne in kana so tun da kana da ɗaya za ka iya ƙara tun kai da ka Ya ki ji mana. Ai wannan manufar suka faɗa ko kuma za mu tabbata da mu za mu kokari ba. Amma ni ma ne mutane ai ya suke karuwai ne. Za ku shiga. Sana'a muke wallahi. Wanda ba ina zuwa. Ta. Karuwai. Wannan abu ai taimakekeniya ce. To wa ina jin ki. To yanzu za ka bani adres ɗinka da lambar mayanka. Abin tambaya.
wasa ne yanzu ba da aure ke wannan ne fa suke hauka ayyo ko kuma ba ki son da aure ba amma dai zan ya gawa ko duk wasa ban ni dai ni da su ne kawai ni zan ba su gawa ni zan ba su nan ba ta ne daga wasa wallahi ke samu macen da za ta ci tana san mijinki a gaban ki ba karami ba ai ba zai yi bane gida yanzu shi ko zuwa majalisa ai ba ta da shi zuwa ma ran majalisa yana da irin wannan Allah